Atu ala shiga wata mala ina da tambaya. Eh, me tambaya ka yaro? Wai me yasa kyawo mata san fa fita bariki ne? Ba ka taba ga mummuna mata bariki ba. Ah, ya za ka ga mummuna? Ai kyawo wai su zasu fita bariki. Ai ka ga mummuna bariki. To wallahi ba hanya da tawo ba. Ko me dalili? Abin da yasa za ka kalli mata kyawawa suka fi kowace yarinya fita bariki ba komai bane kyawun suke rudda su. Su suna tunanin su ba komai bane. In suka fito barikin to kyawun su zai yaudare maza domin a so su samu abin duniya. Kuma ba ana take ba. Ai ni kai ba gani ba za ka ga mota tsaye lafiyar da lau lafiyar da lau to amma ji a shiga kuna ta manan za ta kunno shege ta cirenya to haka kaman mata zo ma garke za ka lata da tsaye ga kyan ne kaman na dan maji ba wani abu bane a cikin sa ala shiga mata mala shin ala shiga mata mala shin wai kai za ka iya auren kyar bariki wa ni ta ni na aure bariki wa aha ba wa ga ni ai ba wa yana ke ban ka duba ni ba waye bane waye wata ba kai ta cikin ayoyi ne amma ai ka banda ba gidaje ayar kai ai na dauko eh ko ta bangaren mu ne na samu a can kawai ai kaga daidai mu kenan amma ba dauko nan ana ai sun waye dai waye to ni na aure wayya diga na kawai ne ni aure wayya na tai na ta zauna ai ba za ta zauna ba ta saba cin manja da yar mai bara mu ko nan a kawai bar mu da ganye da yan mai kuka mu lafiya lokacin tura ka nan fa yanda nan kaje ka tare wata yake jawa ga ta mu ji a salura wallahi kai a saluran nan gaba da sai a lura da kai kana zuwa lura da kai dani wallahi kai ga singul haka zaka kana ga gadin mu zaka fito singul shikenan iya amfanin su kenan mata sai ka ji fa yarinya wata ce ba a salura kai ai mai a saluran nan Allah mai albarka wake da suna ogan boye ai ya ci da karti kai ya ci da mu la ilaha illallah to ni ban da karfin da zan jure zuwa a saluran nan yasa ka ga na tsaya kai amma mai a salura yayi saboda haka da Allah a kiyaye dan girman Allah a kiyaye wallahi tallahi ba kyau ba karka fi kyau ka abka kankwala gwara ka bin mummunar ta kawai yafi